Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. A har kullum yau ma na zo muku da tallar sabon YouTube channel din mai suna Murna Jakar TV. Murna Jakar TV channel ne wanda ake dora abubuwa na ban al'ajabi da haɗi da nishaɗi kamar irin su comedy duka masu kyau, series film masu kyau, waƙoƙin Hausa na zamani, wa'azuzzuka da kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Murna Jakar TV tasha ce wacce muka samar da ita domin ku masu kallon mu, domin nishadantar da ku da kuma faranta ranku masoyanmu. Ga mai buƙatar son ganin YouTube channel ɗinmu, ya ɗauko wayansa ya shiga YouTube channel ɗinsa, ya rubuta Murna Jakar TV, ya danna mana subscribing, kana ya danna alamar ƙararrawa. Ta da za mu rinka sanar da shi da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Murna Jakar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.